Lale lale da amarya, lale lale da amarya, lale lale da amarya, marhaba biki amarya marausaya. Taro yayi taro ana biki auren masoya, amar su kwalliyanta yayi daban ranar aure. Su kwalliyanta yayi daban ranar aure. Fi sabilillahi an kayo wanga aure, la ilaha illallah na gyara aure, Muhammadun Rasulullahi mai sunnar aure. Allah ya ce wa annabi da mu ku yi aure. Ce fito ki yau abinda duk muke zato, abinda zaki yau ya karkato da hankalin duk wanda za ya zo ranar aure. Sallo da salsala ke har hada domin akwan a tashi kin gida, dafa duk ya fi kyau da man gyada, shi kuma zuri'a bai samuwa sai da aure. A kashe dukiya da makiya, a yanka tinkiya da saniya, a gyara zuciya da mafiya, a nuna karsashi da tausayi ɗakin aure. Magani zan so a ce ki kafa sansani, cikin gida ki daina razani, ki shugaba ga al'ummar ki ce ribar aure. Shi mai laifi ko sai da sasari, kyauta kwakenta ta yi saman ɗari, da 'yan uwa da mai gidan ki kul karki shure. Kama tarbiyyar ki karkiyar, yatsun hannun mu bai wuce biyar, duk inda za ki karki je da gyar, ki tambaya ya bar kin ga kin gyara aure. Saboda shakuwa suna gaba, yau dai amarya kin wuce gaba, yau ke kadai ake wa marhaba, Khalifa M Arabi bai wake ranar aure. Mijinki dole ne, kake yi kuskure kina sane, don na ga tarbiyyar ki bayyane, da dariya da murmushin ki zai gyara aure. Khalifa na tsaya gaban ki ne bai kanki don ki san